abokai na murna yau ne ranar aure. Da sunan Allahu mai iko, sarkin da ya wata Allahu yayi mako, karimi mai jin duka mai roko, ilahi ga koko na miko, ka karbe ni Allah ka dube ni, a yau wakar sunnar manzon ka nake aure. Yau ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure. Salatin ka Allah ka dinkawa, habibi manzo sarkin kyawawa, bara ne in kira shi nabi son kowa, domin shi nabi bai da gaggawa, da ahalinsa rabbi ka sa sabansa, a salatin ya Allah dukkan mu tare. Ranar shagali da murna ce, amarya ango kai kunyo dace, iyaye dangi ma sun tantance, abokai da kawaye ma duk sun ce, kai kun dace wallahi kun dace, ya Allah ya sa albarka wannan aure. Yau ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure. Ku Abubakari kai murna, a dole in yi murna kuma in nuna, bikin yau na gida ne ku ji dangina, bikin dai na abokai ne munina, abokai ne kun ji sabbai ne, Muhammad Sani Dauda Abba suke aure. Muhammad dan yayi nake nuni dai, da amarya ta yi sadiya mai saukin kai, sai Dauda da Suwaiba nake zance dai, dan na san Dauda kan baya san kai, kai kin dace Suwaiba kin dace, ki yau murna Dauda ba zai bar ki bare. Yau ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure. Dan yaya da Dauda kai kun yo shuka, kun shuka furan soyayya dai barka, alzukata na masoyan ku ba shakka, ya ta sa yau kyau kun gaba ba kuka, da kulawar ku kun ji kulawar ku, da sa za ku ci ribar kaunar ku cikin aure. Amare an kwaye ku ban kunnan ku, da zukatan ku gaba ɗaya yau zan ba ku shawarori da nasiha don na son ku, masu bin Allah ne har da manzon ku, da iyayenku har da manyanku, ba za ku ji kunya ba zigar shedan kun kore. Yau ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure. Aure ku sani farko dai bauta ne na ilahi Allah ba dan kun gane, da ku tsarkake zucinku ku yi addini, ba cutar juna kuna nuni ne, sai kun jure sannan kun kore, kulbar shedan domin shi ne bai san aure. Yani na lakum barhila akbikum, wasu ruri ai dalla abkilkum, bi rifiki wani kullu bihibbikum, salillah haydumul barakatikum, wa hayatikum, la tansu bid'aya ala kulli waqt hali. Ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure. Yani na lakum barhila akbikum, wasu ruri ai dalla abkilkum, bi rifiki wani kullu bihibbikum, salillah haydumul barakatikum, wa hayatikum, la tansu bid'aya ala kulli waqt hali. Yau ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure. Amare na juyo da akalata, shawara ta a gare ku fa za na faɗe ta, ku biyayya ga mazajen ku dan furta, ya habibi mai ka bukatan gaggauta, dan albarka na dan albarka, ya Allah ya bar ni da ni ga ka cikin aure. Kuma ku yi hakuri da abin da ya kawowa, in babu kice kan ranka ya kokawa, Allah shi ne wanda yake kawowa, in ya ba mu fa dole mu yi godewa, dan
san halin mu to ya isa mi godewa ga muna tare. Yau ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure. Na ji annabi magana mai tasiri ya ce duniya kwai ta da daɗi tari, amma ku sani daɗi mafi alkhairi shine rabbi ya kawo mata ta gari mai alkhairi wanda fa ba sharri mai saukin hali ta yi ta ibadar ta aure. Abokai na abba da kai dan yaya fata na ku tsaya kar da ku ja baya, ku kula da amaran ku kuyo sun kaya, ku daidai ikon ku jiki ba ƙarya, sai kun jure kuma sai kun daure, sai kun sa silken hakuri kun ji cikin aure. Ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure. Na san shedan ba zai yi kasa gwiwa zai ɗauko mashin sai yau jefowa a gare ku fa domin nasara yayyowa, kuma ga silke na ku fa ya karewa, garkuwa ta ku kun ga fa ba shakku, addu'a fa makamun mumini ce sai kun jure. Wannan aure naku ina yin murna, yan wan angwaye su ma na murna, nagar da abokai su ma na murna, yan wana amare su ma na murna, kowa murna yayi kowa murna, muna shagalin ta na yanki amin wa har abokai na murna yau ne ranar aure. Naga ango dan yaye na yin murna har da yan kanne nasu suna yin murna, yayin ango awwali na yin murna, mutumin kirki kai bai na yin murna, saura na ka bikin ita horon murna, duk yayan ango kundi ina murna, baba Hassan AAU na yin murna, bana manta sai na ke ma nai murna, har take amana mero ina yin murna, kai har ma kakar mu iya nai murna, dukkanin kuma AAU na yin murna, na yau murna kun kuma na nuna fata na gurke ta amaryar ku cikin aure. Daga dangin Sadiya suna yin murna, madalla wannan aure nai murna, daga babar mu Fatima tana yin murna, maman Kalafa baba tana yin murna, ga Maryam Aisha antu suna murna, ita ma anti Hadiza tana yin murna, baba Ladi da Ladi tana yin murna, har kawata amarya walida na murna, har kiza hatiyar albarka na murna, ai dolan sabatu ummi murna, hada mami yayu na amarya murna, sun yo murna duk sun yo murna, na gaishe ku gaba ɗaya wa aure. Yau ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure. Ango Dauda kai ma yau ka nuna murna da nishadin kafa yau ka nuna, yan wanka da dangi na ga suna murna, an dinka Ubaida na ga tana murna, har da Laraba ita ma na ga tana murna, yan gidan Suleiman Abba na murna, na gaida uwar ango na yau murna, mana inna Hadiza ina yin murna, da yau murna da kuma dai murna, ya Allah ya sa albarka wannan aure. Yan wana suwai ba dole sanyo ku, mun san waken nawa ba zan manta ku, ai murna ni ne AAU na ku, yau aure na suwai ba muke yar da ku, muna murna yau ba muna murna, mu sha shagali namu a yau ne ranar aure. Yau ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure. Na yau murna na kuma na yau murna, a gare ki ba antin Haidar nai murna, domin ke ma na ga kina yin murna, har da an tudulai ke ma na yau murna, har da annabi duka ina yin murna, har da ma Umar Rubudi ta yau murna, ga an dadi zan mu tana yin murna, har da ma umma na ga tana yin murna, ga nan mata amarya Zainab murna, har kawata amarya Gamba ina murna, gaba kun ga bikin nan fa tana yin murna, har da mata Sadiq Fati na yin murna, Sadiya murna anti tana murna, ya Allah ya sa albarka wannan aure.
har yayi na maran mata fa da duk an baye ai dole furta labule in yayi abokai na kun gaba ba zan koye dan na san su ma sun sani dan su ne suka dafa na yau wakar aure ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure ya girki kai har da kudaden su dan wannan aure dole sanyo su farko abba aboki na ne murna shi ne jagoran yana yin murna hada babban aboki na yana yin murna wato mamman Salahu yana yin murna kai ma rabbi ya kai mu biki na yin murna duk shagali kana mi yayyo murna har kai Umar nawa ina yin murna har ma Umar nawa yana yin murna domin kai ma naga kana yin murna har dahir Makka shi ma yayi murna adani kai na naiwa kai na murna Galibat Zainan aiki yayi murna har dahir shi ma yayi yo murna baba awwal kai bana kai na murna na gaishe ku duka na yayi murna sai Salisu kai ma naga kana murna hada Mustafa Barde shi ma yayi murna ga Bashir mo kai ma naga kana murna har da Bagar Nazifi yana yin murna har da yoke bi shi ma na murna ga Sammani na mi yana yin murna hada Bilalin babba shi ma yayi murna ga aboki na Malut ma yayi murna hada Ado bana Malut shi ma murna hada Malam Ibrahim ma yayi murna Malam Dajin shi ma yayi murna duka dangi da abokai su ma murna kowa murna yayi kowa murna ya Allah ya sa albarka wannan aure wannan auren dangi albarka na Muhammad Sani Dauda sai barka bata na Allah ya sa albarka mutuwa suna kana mujajje barka mutuwa barka ribar auren ku duka ma'ana bishiyar tayo yaya ta da shan aure samari ya kamata ayo motsawa hada yan mata kana ayo shiryawa dan bala'i sai da yake yi ba tsaiwa kowa na gari Allah ya kawowa kana daurowa a zaman alkhairi ai ta ibadar yin aure da karfiya Allah ne godewa da ka bani basira waka na yiwa ɗauki budiri aure aka daurawa bata na basira Allah ka daɗawa ba tare sharri sai dai alkhairi yin ku Abubakari ke wakar aure ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna yau ne ranar aure